Afirka ba inda ake ce al-Maghribul Arabi. Sun shigo sun zauna a ƙasan Borno, daga baya suka dawo Zaria, shi kakana inda ya haifi su mahaifina nan. An haife ni na fara karatun ilimi a Zaria a hannun iyayena kamar yadda aka saba, kuma mun yi karatu irin na zamani na boko a makarantu daban-daban da yake shi mahaifina wanda aka fi sani da Malam Makari ya rayu ne tsakanin Zaria da Katsina a lokacin da aka haife mu, saboda haka yana aikin karantarwa a makarantar koyar da harshen larabci shahararriya ta Katsina. To don haka muna cin yana ɗalibta har ya dawo ya zama yana malanta, don haka rayuwarmu ta zama tsakanin Zaria da Katsina har 1987 lokacin da aka raba jihar Kaduna da Katsina, sannan muka dawo Zaria gaba ɗaya, inda na ci gaba da secondary a makarantar Kufena College. Bayan gama junior secondary school kuma muka koma makarantar Jama'atu ta addinin musulunci, idan muka maimaita junior secondary school a wajen. Na kammala duka waɗannan karatuttukan a shekara ta 1993. Daga nan na tafi ƙasar Masar domin ci gaba da karatu. Na sami wani gagarumin sa'a a lokacin da na je ƙasar Masar. A ƙa'ida idan sun ɗalibi ya je sukan masa jarabawa ne, watan sai su sashi ajin da suka ga su ya dace da shi. Ko da yake da yawa wanda suka gama makaranta a nan suka gama secondary SIS kenan, in sun je suka mai da su ma aji ɗaya ko aji biyu na junior. Amma ni Allah ya taimake ni da suka yi mun jarabawa sai suka ce duk da junior kawai na gama a nan, sai suka ce na dace in zama a SIS 3 watan secondary aji uku na secondary, aji shida kenan, aji uku na senior. To bayan nan na yi jarabawa na shiga sashen larabci. A rayuwarmu ta kafin tafiyan al'azhar mun yi karatun ilimi a hannun wasu malamai kaɗan, watan na yi karatu wajen mahaifina, na yi karatu gwargwado na littafin fiqihu da lugha wajen ƙaninsa wanda yake associate professor ne yanzu a jami'ar Bayero ta Kano. Na yi karatu wajen mahaifiyata gwargwado, da kuma wasu kaɗan daga cikin malaman zauren, shahararrun malaman zauren Zaria, kamar wani shahararren malami Malam Tanimu a Kusfa, da malaminsa Sheikh Bala ko Malam Bala da ake ce Malam Bala mai kuɗin fita. Na yi karatu a wajensa ko da yake bil istima, watan saurara nake yi. Lokacin ban kai matsayin in zama almajiri a zauren ba, amma nakan je in zauna kullum ina sauraron karatun da malamai, watan malami na kan ɗauke ni ya je da ni, shi kanin mahaifina kenan, mu zauna mu saurari dukkan littafan da ake yi. To na amfana kwarai da gaske. Na yi karatu wajen wani shahararren malami shi ma Sheikh Muhammadu Amin Abdullahi, wanda a gaskiya shi ne wanda ya fara sani a cikin hanyar mutanen Allah. Bayan zamana a Masar, Allah ya datar da ni shekaran da na tafi Masar, shekaran babban malamina, shaikhina, murabbina, wanda yake kusan dukkan abin da aka gani na alkhairi tare da mu to albarkacinsa ne, shine Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini. A wannan shekaran Allah ya sa ya sai gidansa na farko a ƙasar Masar, ko kuma a ce ya assasa makaranta da zawiya a ƙasar Masar shekaran da muka je. Saboda haka sai ya zama mun kusance shi kwarai da gaske, mun amfana kwarai da gaske da karatuttukansa, wanda yake tsarin karatunsa wani irin tsari ne da a zama biyu za a iya littafi mai kamar shafi 200 ko fiye. Wani irin tsarin karatu ne da sai dai su ɗin kuma sai mutum ya halarta. Mun gode ma Allah da wannan albarka da wannan amfana da muka yi da su. Na halarci malamai da dama a zaman rayuwar ƙasar Masar ɗin, na halarci halakat na wasu malamai da kuma malamai na jami'a kamar yadda aka saba dai karatu a wajen su. Bayan nan na dawo Najeriya shekara ta 1999, na ci gaba da karatun watan digiri na biyu a jami'ar Ahmadu Bello, wacce na kammala shekara ta 2004. Bayan na shekara ta 2006 na ci gaba da karatu na digiri na uku. Shi ma ya faru abinda a tarihi an ce bai taba faruwa ba a jami'a, domin Allah ya taimake ni ya datar da ni a kammala wannan digiri na uku din a cikin shekara 2 daidai, watan babu karin koda kwana ɗaya, wanda yake a ka'ida shekara 3 ne mafi karancin shekarun wannan karatun. To amma sai aka ce mutum ya shekara 2 to ya shiga shekara ta 3, don haka aka bani dama na yi doctora na PhD a cikin shekara 2 daidai a jami'ar Bayero, wacce na kammala ta shekara ta 2009, ko in ce an bani award a shekara ta 2009 saboda yanayin yajin aiki da sauransu. A ɓarayin aikin gwamnati kuma na yi aikin koyarwa a wurare da dama.
amma dai zan iya lissafa musamman makarantar kwalejin koyarwa ta Zaria FCE Federal College of Education. Bayan ta na tafi na yi aiki a Nigeria Arabic Language Village da ke Ingala. Bayan nan kuma na yi aiki da jami'ar jihar Kaduna. Yanzu haka ina aiki a matsayin associate professor, watan professor mai taimakawa, watan mataimakin farfesa na harshen larabci a jami'ar Bayero Kano. To kuma a lokaci ɗaya za a iya cewa kamar ni ne mataimaki mafi girma, yake ba mu da tsarin mataimaki na ɗaya ko na biyu na babban limamin masallacin Abuja ko masallacin tarayya da yake Abuja. Wannan watan bayani kenan abin da ya shafi kamar CV. Kuma ni ina da aure, iyali na mata 2 da 'ya'ya 4. Na ana za mu yi tafiya kura. Na za mu dan waiwayi kaɗan saboda kyawun tafiya. Na idan muka koma musamman ma wajen jami'ar Azhar, inda ka ce maimakin ya zanto an ɗauki wa'ansu ko kuma farko sai ka yi sharar fage kafin ka kai wani matsayi, kai ko sai ya zanto ka fara daga kusan ma'aiciya daga sama. Abin da yake faruwa ba sirrin taimakon Allah kawai. Abin da yake faruwa shine wato ba sharan fage ba ne. Idan mutum ya zo, duk irin shahadar da ya zo da ita a lokacin ba a wani abu da ake kira mu'adala, saboda haka su ba za su yarda da wannan certificate din da ka zo da shi ba, sai su ce za ka yi jarabawa ne. To in kai jarabawa, abin da jarabawansu ya gaya suka gaya mutum ya dace da shi za su bashi. Zai yi mutum ya gama digiri a Najeriya je sai su ce JS1 zai yi. So a wajen su wannan karatun nashi bai wuce na JS1 ba. To amma ni da na shiga wannan jarabawan sai Allah ya datar da ni. Abu ne wanda bai dace, bai saba faruwa a hankali. To amma dai da taimakon Allah sai Allah ya sa kila suka ga wai na dace da na zama a SIS3 a lokacin bayan wannan jarabawa din, wanda yake watan wannan abin da ya sa na dan yi emphasizing ya zama cikin abubuwa kalubale mafi girma a rayuwa. Ko da yake tun kafin in tafi Masar, watan Allah ya sa min ban cikin mutane masu tsananin baiwa, ba na ganin kaina a haka, amma na san cewa ina da tsananin naci, na sani. Saboda haka nakan zaman karatu awa 40 da wani abu, sai dai a ci abinci a koma a ci gaba da karatu, ba zai dame ni ba. To dalilin haka bayan na tafi Masar, wannan challenge din da na fuskanta ce wannan junior kawai na gama, wanda suka san tsarin karatu za su gane abin da nake faɗi. Can kuma kaje an saka SIS3, to akwai wasu karatu da ake yi kila SS1, SS2, SS3 din da kai baka ma sami foundation din su ba. So haka dole abin da kake bukata shine ka dage. To ya sa min wani irin jajircewa da a dai zahiri ban taba ganin mutum wanda ya irin wannan rayuwan ba, sai dai a littafai ko a tarihi ya kama rika ji, amma ya sa min dan ya zama min dole, ba ni da wata mafita sai na yi irin wannan himma. To alhamdulillah kuma himman ya amfane mu sosai. Illa dai watan duk da wannan abubuwan da ake faɗi, gaskiyar abin da zan faɗa akan kaina, ina yawan faɗi, mafi gajartan abin da zan iya faɗi akan kaina shine inda za a tambaye ni a shekara 15 da ya wuce, a ce bayan shekara 15 me kake zaton zaka zama a ilimi, ina kake zaton zaka kai, to inda na kai yanzu bai kai 1/20 ɗin abin da na zaci zan kai ba. Na zaci zan fi haka sau 20. Amma kuma inda za a tambaye ni wani irin kabuli, karbuwa kake zaton zaka samu wajen bayan Allah, to karbuwan da na samu shi kuma da nake gani yanzu daga wajen bayan Allah da muhimmantawa da kyakkyawan zato, to shi kuma ya linka abin da zan zata a baya su masu 20. Ban san ko an fahimce ne ba. To idan muka koma dai har yanzu dai muna can a Masar din musamman jami'ar Azhar, kamar da kaje wani kalubale ka fara kuma ka fuskanta? To kalubale na farko kamar yadda na faɗi shine watan na daidai ba mun sami Masar a matsayin bakon waje ba, saboda Allah ya sa shi mahaifina watan mutum ne wanda rayuwansa gaba ɗaya ya bayar da shi wajen ilmantar da yara da kokarin tura su kasashen waje. Ina zaton a arewacin Najeriya ba zai yi ka sami mutumin da ya tura mutane kasan Masar da Sudan su yi karatu ba kamansa, watan da yawan waɗanda ya tura ba zai yiwu ba ma kusa da shi. To dalilin haka wannan ya sa da muka je mun sami kanmu watan kula fiye da gida, watan almajiransa da suke can da masoyansa suna kokarin su kaman biya wani bashi da suke ji a zuciyansu yana bin su a cikinmu. Don haka gaskiya kulan da muka samu ba mai sauwaruwa ba ne.
to sabarayin kula ba mu sami wani kalubale ba, don haka duk abin da muke bukata suna kokarin sauƙaƙe mana su nunar da mu hanya, watan sun rike amanar mu kwarai da gaske. Allah ya saka masu da alkhairi. In na tuna su mafi yawa na kan ji kaman kwalla zai cika idona saboda tuna alkhairin su da hannayensu masu tsawo a cikin watan taimaka mana. To kalubale mafi girma shine na karatu. Yanda ake karatu, tsarin karatu a Najeriya ba haka ake yi a Masar ba. Su karatu ne ba algushu, don haka karatu ne duk yanda zan yi maka bayani ba za ka fahimta ba. Ba zuku. Allah ya saka da alkhairi. Misali a nan karatu ake yi a semester sai a ce hand out za a yi shafi 10 ko 20 a jarabawa a kansa. Can ko za ka samu ɗalibi yana da subject 20, kowane subject akwai littafi kamar shafi 200. Shafi 200 nan za a ce maka cover to cover, bango da bango, bango zuwa bango syllabus ne, ko ina tambaya zai iya faɗowa, kuma malami baya da wani aiki illa ƙoƙarin ya zai zaƙulo maka tambaya daga wajen da baka zaton shi. Saboda haka mukan yi wani abu mai kama da haddace dukkan waɗannan littafan don mu samu mu fita da natija, result mai kyau. Ni rayuwata ta karatu watan astaghfirullah, na istighfari daga ni, ban kai in faɗi wani ni ba yanzu, ban wani abu ba, amma dai watan maganar yawo a lokacin da nake karatu ni baya cikin rayuwana. Gaskiyar magana har gine-ginen da ke jikin hostel ɗinmu ma, kamar misali irin su stadium da sauransu, zan iya cewa na'am na taɓa shiga, amma a shekara 6 da ne a Masar kila ban shiga ya kai su 3 ba. Har a cikin hostel ɗin ni dai rashin yawo, kamar yadda na faɗi, himman karatu lokacin da nake ɗalibi a Masar, ban san yuyuwan abin da zai yuyu ɗan adam ya yi fiye da wanda nake yi ba. So ba zan iya bayani fiye da wannan ba, ban sani ba na ce babu ba. Kaga akwai bacci tsakanin babu da mutum shi bai sani ba. So gaskiya ni dai ban san wani abu da za a iya yi wanda, misali nakan zauna a karatu ne tun safe, ni gadona ma ba katifa, gaskiya ina kwana akan karfen gado ne kawai saboda bana so in bacci. Don haka baccin kila in an yi shi a rana kila bai wuce awa 1, 2, 3, shi ma wanda zai saci mutum kuma ka dawo ka ci gaba da karatu. Wata irin rayuwa ce dai ake yi, ga yarinta kuma ga san abin. So in kamar mu ɗaliban ilimi za mu iya cewa mun kura kamar sai da haƙura maleji kenan, an kura maleji wajen himma. To za a iya cewa haka, watan kura maleji, ni na kura nawa malejin, amma ba yana nufin cewa babu sauran malejin da za a iya karawa ba. Ni dai nawan ne, ban san wani abu da zan iya karawa na himma. Gaskiya a rayuwarmu na karatu na Masar, himmar da muka yi da karatun da aka yi, gaskiya watan da Allah ya taimake mu mun ci gaba, da mun dace mun ci gaba da irin yadda muka fara, da kila yanzu mun zama malamai. Domin gaskiya karatu ne mai yawa. Mutum zaka zo ka sami littafai guda 1000 misali a library, kowannensu za ka iya ɗauka ka faɗi abin da ke cikin shi da abin da ya kunsa, kila wasu su ma har shafin da wasu matsaloli suke za ka faɗa. Library da muke da shi a hostel ɗinmu, babu littafin da ban karanta ba a cikin ƙasa da shekara 4, babu littafin da ban karanta ba, kuma babban library ne, ba zai gaza littafai dubbai ba, amma babu littafin da ban karanta ba. Sai dai a ce ban karance shi duka ba, amma dai na karanta akalla kowanne akalla fiye da rabinsa. To kaga wannan wani irin karatu ne dai kawai ga yanan ba shak. Na san lokacin da in na shiga library karfe 7 ina zaune za a bude, karfe 7 safe ba za a rufe ba sai an kore ni karfe 7 dare. Lokacin da ka'ida ta ce a rufe? Lokacin da ka'ida awa 12 suke yi, suna budewa 7 safe su rufe 7 dare. Ina zaune ina jiran masu budewa suke budewa, kuma sai sun ce min za mu tashi sannan zan fita, sai dai zuwa masallaci a dawo kawai. Kila wa an so sa iya cewa wannan baya rasa nasaba daga gida da aka fito, inda mahaifiya kan taimaka wurin ilmantarwa din da kuma mahaifi da kuma yadda ake yin karatu a zaure misali. Wannan gaskiya ne, amma wani abin watan da zai zama darasi ga 'yan uwana, ni lokacin da nake karami kafin in je Masar, gaskiya na dan sha bamban kaɗan da sauran yara. Abin da na sani shine dukkan yara iyayen su ke ce musu tashi su karatu. Ni na san ba akwai irina da yawa ba, amma dai abin da na sani shine watan ni iyaye na ce musu ke in kwanta in bacci. Mahaifina yakan kai ma sai ya zare irin wani fuse na wutar lantarkin gida
saboda dai dole na kwanta ne bacci, don in zai taso so 3 so 4 wani lokaci yana ce min na je ne bacci, zan ce to in yi kaman ina bacci sai ya tafi, domin a library sa dama nake kwana ko da nake Nigeria kafin in je kasan waje, to sai ya je ya dan kwanta sai in dawo in ci gaba. To har dai in ya gaji sai ya zo ya zara fuse din ya kashe wutan gidan, to sannan sai in je in kwanta in bacci, ya zama min dole dan ba zan kai inda wannan abin yake ba, lokacin tsawona bai kai ba. So gaskiya sun kwadaitar da mutu, amma gaskiya ni irin gidan da na taso ba su da komai in ba karatu ba. In za ka iya cewa gida ne wanda abincin su karatu, abin shan su karatu, firan su karatu, ba su da wani abu sai karatu. So da haka kai ba ma zai yi ka san wani abu ba karatun ba zai yi ka sani ba, ko ka so ka sani. So da haka zai shiga karatun. Abin mamaki watan wasu manyan littafai da yanzu doktoci da profesoshi ke tattauna su, mu tun ba mu kai shekara 10 ba mun san littafan, mun san da yawa daga abin da ke cikin su, saboda firan da muke ji mahaifanmu na yi da abokansa da almajiransa da ita mahaifiyarmu haka cikin irin waɗannan littafan da abin da su kunsa, tun ba mu kai shekara 10 ba mun san su, mun dan saba da abu da yawa daga ciki. kuma da zai dan tuna mana su ma a sosai, ga sunan irin su albayan wa tabyin na Jahiz, irin su alkhasa'is na Ibn Jinni da makamantan waɗannan littafan, irin su Aghani na Asfahani da makamantansu. to muna dai a Masar din nan, cewa lokacin da ka je kasar Masar ya bangaren harka abinci misali, tunda ila za a bambanta tsakanin Najeriya da kasar waje. Gaskiya da yake ko da farko mutum dole duk kasan da ka je ba za ka saba da abincinsu da sauri ba, to amma su lokacin da muka bar nan ana cikin matsanancin wahalar rayuwa a Nigeria. Watan talakawa suna cikin wata rayuwa na matsanancin wahala wanda na san yanzu an manta da ita. Ina kyautata mafi yawan mutane sun manta da an yi wannan rayuwar. An yi lokacin da muka bar nan, mun bar nan ana cin abinci sau ɗaya ne a rana mafi yawan gidajen talakawa. Masu hali suke ci sau 2, masu ɗan hali shi ma wanda ake cin, babu gidan talakan da ba a cin dakakken tuwo lokacin busasshe ko irin su gero da wake makamantan waɗannan dai. Najeriya ta shiga wani kunci mai tsanani a daidai wannan farkon 90s din zuwa ko ƙarshen 80s zuwa farkon 90s bayan lokacin SAP kenan. To don haka da muka je Masar duk ɗan karamin abin da aka bamu zamu gan shi mai girma. To kuma da yake hostel muke, suna mana hidiman abinci da abin komai dai na rayuwa, to komin kankantan shi zamu ga girman shi, dan ba za ka gaskata a lokacin a ce ana ba mutum ɗalibi kullum za a ba shi naman kaza, to kaga ai gata ta yi yawa. Don haka muna ganin girman abin da ake mana a wannan ɓarayin. Duk maka duba bangaren rayuwa a wannan lokacin da ke wani abu misali kamar abokan karatu za a yi tana da su? A sosai, abokan karatu suna nan, mun ina da su da daman gaske. Wasunsu yanzu a garin nan akwai abokan karatu na da yawa. Ɗaya daga cikin limaman garin Kaduna wanda ake ce mishi Al-Azhari, shekara 1 muka gama jami'a da shi. Akwai wani Abubakar Buba Luwa wanda yake shi ma ɗaya daga cikin malamai ne, tabarakallah, matasa a wannan garin. Shi ma ya riga ni gama jami'a da shekara 1. To akwai su dai suna nan tabarakallah ko a cikin garin Kaduna wanda muka zauna muka yi karatu tare da su, wanda da yawansu tabarakallah hazikai ne sosai, masu kuma himma a cikin karatu. To misaro kada ka manta da kana cikin wannan shiri ne na bako raba da yake zuwa maka da Karama FM mutunci da gaskiya, kuma muna tare da bakon namu Dr. Ibrahim Makari, wato ɗaya daga cikin na'ibai na babban masallaci na ƙasa da ke Abuja. To malam, a rayuwa za a gani a rayuwa akwai daɗi akwai kuma ɗaya. Yanzu a lokacin da ke harkar karatu musamman a can ƙasar waje ɗin, za ka iya misali akwai wani abu da za ka iya cewa wannan abu da ba zan manta da shi a rayuwa ba? Na rashin daɗi, watan ba a ƙasar Masar ba, a duk rayuwata ban sani ba ko saboda yanayin tarbiyya ce ko menene, watan ni ba na iya tuna wani abu wanda zan ce watan duk rayuwata tsakanina da Allah sai godiya kawai. Ban taba shiga wani damuwa, duk kullum Allah yana bani fiye da zato na cikin komai duk abin da nake zato ko nake nema Allah yana bani fiye da shi. Saboda haka ba zan iya cewa ina da wani kunci, ba ni da wata damuwa a rayuwata ta Masar in ba tunanin gida ba, wanda yake kuma duk ɗalibi matashi a irin wannan shekarun ba mamaki in ya bar gida ya dinga tunanin masoyansa da 'yan uwansa. To ban da wannan, ban da wata damuwa, Allah ya sani. Kuma har yanzu ni ban taɓa watan gamuwa da wata damuwa a rayuwa ba
wacce ta hana ni sukuni. Duk abin da raina ya ɗarsu ina so, za ka ga Allah cikin ikonsa ya yi mun fiye da abin da ma nake zato. To kuma ɓangaren rayuwa musamman ma ta ganin cewa da na gaba ake ganin zurfin ruwa, in ji masu salon magana, ga masu koyo ko kuma ga ɗalibai na ilimi a wannan lokaci, wani shawara gare ka musamman? To wallahi shawarwari gaskiya abu na farko shine abin da yake bayyana mun shine mafi yawan ɗaliban ilimi suna da rauni cikin abu biyu. Ko da yake na farko ɗin ba za ka iya hukunci a kai ba, saboda Allah shine mafi sani, wata shine ikhlasi ga Allah subhanahu wataala cikin abin da ake nema. Amma abin da za mu iya hukunci a kai shine yin ilimin don ilimin. Da yawa ilimin addini ana yin shi don bauta ne ga Allah, don shi ilimi ne don a same shi. Amma mafi yawan mutanenmu za ka ga ana karatu ne don a sami wasu kwalaye, ko don a sami wani nau'in aikin gwamnati, a fita daga wani yanayi a sami aiki wanda ya fi kyau. To duk mutumin da yake karatu don irin wannan dalilin ba zai iya kyautata shi ba. Saboda haka na riga na gama cire rai cewan tsari irin da muke bi na nizamiyya, watan tsari na makarantun kwali, zai iya samar da malami irin tsarin da ake bi a Nigeria. Domin gaskiya da yake cikin jami'a nake, na san me yake faruwa, watan sakaci da ko in kula da rashin damuwa da kuma yi kawai don a ci jarabawa shi kenan. Duk wata hila da za a bi a ci jarabawa shine abin da yake gaban mafi yawan ɗalibai. To gaskiya ilimi ba haka ake neman sa ba. Shi ilimi idan mutum zai neme shi dole ya bashi dukansa, watan ka bashi kanka gaba ɗaya, kuma dole ka yi shi dan Allah. So da yawa abin da yake damun mutane shine rayuwa, ya za su ci abinci, ya za su ci abinci. Idan ka mai da hankalinka cikin ka bai wa Allah subhanahu wataala kanka a matsayin, watan ka sadaukar ma Allah da rayuwanka, ka zama mai hidima ga Allah, mai hidima ga addininsa, Allah zai buɗa maka yadda za ka rayu ta hanyar da mutum ya sani da hanyar da bai sani ba. Kada watan abin da za mu ce ya zama hammin mu mai da hankali cikin tahsilin wannan ilimin, kuma da zurfafawa a cikin shi, kuma kada mu shagala da abubuwan da kuma sannan yana da muhimmancin gaske mu sami wanda suke da basira da ilimi, wanda suke gabanmu a fannonin ilimi, mu rika zama tare da su. Zai yi zama ɗaya da za ka yi da babban malami wanda zai baka lokaci, zai buɗe maka wasu fannonin ilimin da in kai kaɗai za ka je kana bincike, kila za ka shekara baka isa zuwa ga waɗannan abubuwan ba. Sannan daga cikin mafi girman abin da ke taimaka mutum shine duk abokansa su zama su ma irin shi ne ko wanda suka fi shi, watan irin shi a himma da neman karatu din, ko wanda suka fi shi ma irin wannan himman da neman karatu. Idan har mutum ya zama haka, ya kewaye kanshi, kamar shehi na Sheikh Sharif Saleh yana faɗa mana cewa lokacin da ya taso ya ga duk abokansa abin da ya dame su, ya za su yi kuɗi, ya za su yi kaza, shi da ya ga haka sai ya yi ma dukkan duniya kabbara hudu. Ya mai da su kamar matattu, sai ya mai da abokan shi malaman da duk suka mutu. Yana rayuwa cikin kaburbura. Menene rayuwa cikin kaburbura? Rayuwa cikin littafai. Bai da aboki sai irin su Imamu Sayuti, wanda yanzu shekaran shi wajen 400 da wani abu da rasuwa, ko irin su ko 500 ma da wani abu, ko irin su Imamu Sahawi, wanda shi ma shekaransa 500 da wani abu, ko irin su Ibnu Hajar al-Asqalani, wanda yanzu shekaran shi wajen 100 kusan 7 da wani abu da rasuwa, haka ko irin su Imamu Ghazali, wanda yanzu shekaran shi wajen kusan 900 da wani abu, kusan 1000 da rasuwa. To duk kawai ya mai da su ne abokan shi. In ya fito daga gidan Ghazali, wata ya gama karatun littafin Ghazali kenan, to zai ma Ghazali alkawarin gobe zan dawo, zan kuma je gidan Sayuti. In ya fito da gidan Sayuti, zan je gidan Abu Umar ibn Abdul Barri. Haka ya mai da manyan malamai magabata su ne abokan shi, ba kuma wanda yake jin daɗin abuta da shi sai waɗannan malaman. To amma yanzu sai ka ga abin tausayi, libraries ga su nan a gwamnati tabarakallah muna da su, amma in ka kalli irin public libraries din mu a gari, sai dai su ta kura, ma'aikata na karban albashi, sai a bude tun safe har dare ba wanda ya shiga domin karatu. Sai dai an bashi assignment daga makaranta an ce sai a library zai sami littafin, shi ma kila ya je ya yage takardan ya wuce gida. Amma wanda za su je su zauna su yi karatu, ni lokacin da nake ɗalibi a Zaria kafin in tafi Misira, ina ce kafin in tafi Misira ban kai shekara 17 ba kenan, ina takawa a ƙasa kamar kilomita 10 ko kusan haka don in je library na cikin jami'an ABU Congo a bani dama in yi karatu. In muka je za mu yi ta ɗan kyakkyawayawa sai mu yi awa ko awa biyu ba a ba mu daman ma mu shiga ba.
amma haka muke zama mu ta hakuri muna neman daman da za mu samu mu dan shiga library mai karatu, kuma duk sati za mu je so 2 so 3 a ƙasa ba mu da kuɗin ma da za mu hau mashin mu je. Amma yanzu sai ga mutane ana jawo zo su karatu, ga abubuwa nan watan musahilat, abubuwan sauƙaƙa karatu din da dama, zamani abubuwa ma yanzu sun ƙara sauƙi, ga technology ya kusanto da abubuwa, amma kuma mutane gaba ɗaya hankalinsu ya koma cikin wasu abubuwa gwanin ban tausayi, wanda gaskiya yana nuna mana mustakbal ɗinmu, ko da a zahiri mutane suna ganin kaman mustakbal ɗinmu bashir ne, to amma akwai ban tsoro. Lale marhaban da zuwan bako. Lale marhaban lale su da shabuwa. Ba ɗaya da haka muka zo ga ƙarshen wannan shiri na bako raba. Shi da kan gayyaci mashahuran mutane da suka fice ta fannoni daban-daban a harkar rayuwa. Kuma a yau bakon namu kamar yadda aka ji shine na'ibin limamin babban masallaci na ƙasa, Sheikh Dr. Ibrahim Makari, wanda ya kasance a matsayin bakon namu. Idan Allah ya kai mu mako na gaba za a ji mu da wani bakon. Amma kafin nan ni ne Rabi Ibrahim Tuge da na gabatar da shirin ke cewa a huta lafiya. Marhaban da zuwan bako. Afirka ba inda ake ce ma al-Maghribul Arabi sun shigo sun zauna a kasan Borno, daga baya suka dawo Zaria, shi kakana inda ya haifi su mahaifina nan. An haife ni na fara karatun ilimi a Zaria a hannun iyayena kamar yadda aka saba, kuma mun yi karatu irin na zamani na boko a makarantu daban-daban da yake shi mahaifina wanda aka fi sani da Malam Makari ya rayu ne tsakanin Zaria da Katsina a lokacin da aka haife mu, saboda haka yana aikin karantarwa a makarantar koyar da harshen larabci shahararriya ta Katsina. To don haka muna cin yana ɗalibta har ya dawo ya zama yana malanta, don haka rayuwarmu ta zama tsakanin Zaria da Katsina har 1987 lokacin da aka raba jihar Kaduna da Katsina, sannan muka dawo Zaria gaba ɗaya, inda na ci gaba da secondary a makarantar Kufena College. Bayan gama junior secondary school kuma muka koma makarantar Jama'atu ta addinin musulunci, idan muka maimaita junior secondary school a wajen. Na kammala duka waɗannan karatuttukan a shekara